Aliki. Assalamu alaikum. Muna tare da manya hakimai masu garuruwa sun ka taho tun da kurfai shikal ibilinje da hama arewa daga cikin su akwai mai girma mai garin shikal shanyasu sai shikal tahula akwai mai girma mai garin shikal aduwoyi akwai mai girma mai garin shikal kuka akwai mai girma mai garin shikal rerai akwai mai girma mai garin shikal tulurani akwai SJ na Buranura akwai kuma mayor na Kominde akwai kuma mayor na da mai gaba daya Alhaji Habibu Zanga akwai kuma honorable Yayi Adiye akwai honorable Muhammadu Natam marabu shakal akwai sarkin masu karamu kuma akwai Ayyubari na bari mai gari da na duba mai gari eh